danna subscribe sai ku danna kan ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu daga Hausa TV. Insha Allah yau za mu ga yadda ake shigar da kati a waya ba tare da ka rubuta ko kuma ki rubuta lambobin ba. Hakan zai taimaka musamman ga tsofi ko kuma wanda suke da matsala a idanu. Sannan idan kuna so a muku bidiyo akan wani abu sai ku rubuta mana a ƙasa. Insha Allah za mu duba kuma za mu yi ƙoƙari mai bidiyo akan shi. Sai ku biyo mu domin ganin yadda ake yi ba tare da ɓata lokaci. To shikenan, yanzu za mu nuna muku yadda ake recharging ba tare da ka shigar da kati ba ko kuma lambobin kati. Da fari za ka nema wani application ne da ake kira recharge kuma mun sanya muku link nashi ko kuma adireshin da za ku iya sauki manhajar a cikin wayanku a ƙarƙashin bidiyon nan sai ku duba. Da farko abin da za ka yi sai ka shigo cikin recharge wanda za ka same shi a nan ƙasa recharge. To idan ka shigo kun ga dama layuka biyu ne a wayana, akwai MTN akwai Glo. To ni zan sa katin na a cikin MTN ne, sai ka danna kan MTN sai ka zo ka nan next step wato hanya na biyu kenan sai ka danna kan shi. Kana danna zai kawo maka wannan triangle wanda ake kiran shi viewfinder, sai ka aje katinka sai ka sa. To kun gani muna sawa sai scanning sai ya sa mana katin sai ka daɗa duba da kyau kun gani shine abin shi. Sai ka danna wannan madanni na tsakiya wanda ya zana alamun good, sai ka taɓa kan shi zai kawo maka top up phone bill sai ka taɓa kan shi. To kun ga shikenan katinmu ya shiga kenan yanzu. Kun gani kamar yadda kuke gani katin ka ya shiga kenan ba wani matsala cikin abin da bai wuce second 10 ba. To mun gode, sai ku subscribing. A ƙarshen bidiyon za mu nuna muku layukan da wannan application yake iya sa musu kuɗi ba tare da matsala ba insha Allah. Mun gode sai anjima.